الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, Governor of the University, Muhammad Hassan, Your Excellency, President Nasser, Minister of the State, Your Highnesses, Secretary of Sarakuna, jama'a tsaro ɗan jarida sauran jama'a maza da mata assalamu alaikum. Farko ya zama wajibi da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu iko ya ba mu dama don kira wannan taro wanda ni yau sai da yau shekara biyu kenan muna neman yadda za a yi wannan taro. Kuma mu samu dama ba sai wannan karo ko kuma mun fara farin gari mun fara saka da farin gari duk wanda ya zo da taro ya san an yi taro kuma ina ƙara godiya ta musamman da gwamnan jihar Kaduna Alhaji Basani wanda gwamnati wanda ta tattara da wata ba mutum shi zai koyi da koyi wajen abinci wajen mutum wajen wani kuma ya ɗauka ko kuga wannan ya nuna akwai kishi na shugaba da dama kullum mutum shugaba ya zama mai kishi mutane shi wannan da Excellency mun gode kwarai da gaske. Godiya ta biyu da Ibrahim Masari shi ma da aika mishi ko wani mai da nan take ba mu ne 20 da ce ga na fara. Kun ga irin waɗannan mutane in ban da addu'a ba ta iya ganin ido ba, addu'a ba ta baki ba, addu'a ta zuciya. Kuma kun sani Allah sallallahu alaihi wasallam idan za ka roƙa ta zuciya ba ta baki ba, baki an yi shekarya ko yaudara, amma abin da ke cikin zuciya iyakar abin da ke nan Allah ya yi kama suna wani. Kai wannan jama'a da muke tare da su ba zuwa muka ce a ba mu gudun hali, ba zuwa muka ce ko muka nuna bindiga ko muka nuna wani ƙari, a'a cewa ana son kaza za a kaza kawai. To kun ga wannan ya nuna ko su suwa ne da hikin wannan magana ba wani abu kawai suka ce sun yi kaza sun ba da kaza sun ba da irin wannan shi muke so mu haɗu da zama uwa ɗaya uba ɗaya. Taimako ba su ka ɗauko kuɗi gaba nan ka yi za a yi kaza mu yi kaza muna buƙatar kaza zan yi kaza shi ka shi taimako. To ina so ƙara natsuwa wannan taro na yi shi yau shekara biyu kenan ina mamaki. Za a yi tuwa zaune a bai bita, tuwa zaune a bai bita. Lokacin Allah ya ba mu dama an mun zo mun kaddamar da shi kuma kaddamarwa wadda kowa zai mamaki. Ni kai da nan na yi mamaki tsare da gaske. Saboda ni ba mu tsafa ni ban sai da ba tsammani amma sai ga shi abu ya fito. Ko me za ka yi zama Allah, za ka yi dan musulmi, za ka yi dan musulunci, to Allah zai taimaka mu. To ga shi Allah ya taimaka mu. Ba a je ko ina ba ka fara wannan abu ka samu wannan gudunmawa wadda gaskiya dole mu alfahari da wannan. Kwarai da gaske. Abin da nake kira roƙona a ɗan saurare ni kaɗan zuwa Allah.
roƙona na yi magana da abin da akwai matsaloli wasu san su wasu kusan su wanda muka sani wannan rarrabon ni ɗan aƙida wani ne ni ɗan gaza wani ne ni ɗan gaza wani ne to shi ya raba hankalin mu shi ya raba taron mu shi ya rage mu ƙarfi kuma can cikin ƙur'ani an ce ya ayyuhan da zai amana ba za ta fara ya kuwa wanda suka ba da gaskiya bai kira wani ba wanda suka ba da gaskiya kada ku rabu ya san matsalar rabuwa da mun rabu ba haushe na sha sai bango ya tsage a dangare ke da zaune ba ka dangare ke rakun ke shi to bai hattara don Allah don Allah wannan aƙida mu batta in dai ka ji Qur'ani ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda da wani ai dan kaza ne ba dan kaza ne kai fi sabilillah to za ka gani ko don Allah a cikin kawai ko shi ke so da Allah a kanta wannan aƙidoji da ke da shi a janye su a zama uwa ɗaya uwa ɗaya shi ke roƙo muna umurnin ga kenan ba sai inda muka ga ko kare ya kare muku mun zo zan musu ba mu iya amma in ka da abun alheri ka yi ne alheri ko da ka mutu kana cikin kabari za ka same shi to wani abu yau aka fara kuma ne muku alƙawari an dinga kenan insha Allah mun yi niyya guda uku za mu yi masallaci za mu yi makaranta za mu yi asibiti za mu samu bamfarar kowa irin wannan za mu gina insha Allah da wannan ɗari da kuma da muke tara za mu yi wannan masu miliyoyin za mu yi abubuwan da kanmu uniform na ɗaya kuro abinci na ɗaya kuro takalma na ɗaya kuro tun za mu yi shi insha Allah saboda haka ina so a ƙara ba da haɗin kai mun taru kowa ya zo amma akwai saura saboda an bugo mun wayoyi da yawa za a yi kaza ni zan yi kaza za a yi kaza ni zan yi kaza to kun ga nasara ta sa don wannan abin da muka yi taho an kan muka yi tsaya yau shekara biyu a yi mitin a kira wannan a ce wannan a sake sai da shekara biyu na mitin nan garin to ga shi Allah ya ba mu sa'a da kyau mun haƙuri da lokaci mun yi haƙuri da maganganu mun yi haƙuri da ke kaka dawo da tafiya to haka Allah ya ba mu sa'a mun samu abin da mu taɓa zamanin za mu samu to ƙara addu'a ku ƙara addu'a Allah ya ka buɗa mu wannan abu yau Allah ka buɗa mu wani alheri yau har zuwa kabarin mu shi za mu tafi to insha Allah za mu samu insha Allah gwamna a ƙara godiya ka nuna mu kai ɗari ka nuna mu kai musulmi ga misali nan shi ma dole mu yi godiya saboda abubuwan da yake mamu na hili da na ɓoye wasu abubuwa ba na iya hili ba to abinda kake ka ci gaba Allah na kallon kuma can ƙasa in ka koma za ka samu shi wannan zuwa ne da ba ka fara inda ka yi saboda Allah to za ka gani da wannan ba ruwanka da ra'ayi ko mutum ko dabba ko ice ka taimaka ba kana da lada balle ɗan adam to ya kamata mu yi hankali mu ƙara lura mu zama uwa ɗaya uba ɗaya mu yaƙi wannan abubuwan da ke afuwa don zuciya ce kyau to jiki ne kyau da ta ɓaci jiki ya ɓaci to mu ƙoƙari mu gyara zakatun gyara zakata taimaka ma ɗan uwa wannan bai da shi ba zai ba shi
wanda yana son kaza bari ya je ya kai mishi. To shi Allah ke so ka taimaki wanda bai da shi, ka yi tare da wanda bai da shi, ka guji irin abubuwan da za mu yi a yi wani ba ruwa da shi, saboda ni a haka nan ban san shi, haka nan ba ta shiga aljanna, sai ka yi aikin aljanna za ta shiga aljanna. Saboda haka ka ƙara hatara. Kun ga da muka tare nan insha Allah za mu haɗu gidan aljanna. Haka mun ai to haka za mu yi mu haɗu mu zama uwa ɗaya uwa ɗaya. To in Allah ya yarda za mu ga abubuwan da suna ta gyaruwa, ba sai mun ɗauko hama ba sai mun ɗauko cizir ba, Allah zai ta gyara mana. To wannan ne a rayuwarsu ke ƙara godiya. Kai da kwanci kuma ka nuna kai kowa ne. Allah kai ba ta tattara da ta hidi, ni ba jin da ba, amma yadda ta hidi ka su ta tattara wannan abubuwan misali na zaɗi kwanar ba masali na kusa da shi ma ina aikawa ce ga wannan afara har yi abin yi. To kun ga yawan wani mutane sun ce bukata ba shi kaji kayan bayan su ba shi kaji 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 a'a muna son zamun kaza to ga shi to shi ke bukata. To masu hanyar da shi ina kira kowane zai da shi manzana sallallahu alaihi wa sallam ko ba ka da shi da ba mutum da shi kai ba shi huska ya ji daɗi, wannan daɗin alheri ne har kabarin. To ku ga shi ma ɗauke kowa ba da mai shi da mara shi. To balle Allah ya ba kuma ya ba ka yin shi za ka yi amfani da shi, za ka taimaki ɗan uwanka wanda bai da shi. To ne godiya zai godiya bisa godiya kuma zai addu'a Allah yadda ya tara mana da wannan niyya ta kyakkyawar niyya, Allah ka tara mu gida aljanna. Abubuwa kuma tana da mana da kuskure wani musani wani ba musani. Allah kai ke da yafiya duk a wajen muka na kuskure, Allah kai ke da yafiya, Allah ta yi abinda muka dade ƙarami ko babba, Allah kai ke da ladin. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya lokacin da kuma yi Allah sa su da assalamu alaikum.